ganni nan ma wallahi zan tsaya ai miki godiya na kaunar da kike bayani. Iya shi taimako idan kai Allahu zai maka. Ni ban san ganin musulmi a cikin irin haka. Ni komai kake bukata zan taimaka maka. Kai Allah dai ya baki lada ki gama da lafiya. Mata da Allah ni kan in dan ya tambaya, dan Allah gidanki ne nan koko gidan haya, jikina yana gwada min yau zana gauraya. A'a ba kar ka damu ni har agaji nake. Da taliya Kai jakan nan kana da kwanta tana takura maka, komai zai hana ka kawo ta a adana maka. a'a bar tsohuwa da garinta ta surka sha daka, Allah ba abin da zai raba jare da jiniya. Yauwa, assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Yau gani a studiyon ɗin nan mai daraja mai ɗaukaka. Hine hali dubu. Idan ka ji ana studiyon a Najeriya ba ma a jihar Kano kaɗai ba, ka ce hali dubu to kalamu wahid magana ta ƙare. Wannan shine babban studiyon wanda idan fim ɗin ma kana so i kyau. Billahi lazi in baka zo hali dubu ba to an sha ka an tafi. Ni sha girgir bahu ko ka ce 19 ko sha ka tafi ko shan shambale ko shago ko shata ko shanu kai duk sunan da ya fara ni ne inda ina fara da sha amma ban da shedan. Ka zo ka bi mu ka ce ina ne hali dubu za ka ji an ce maka sai ka shiga Play Store sai ka ɗauko manhajar Hali Dubu Hausa T ko kuma Hali Dubu Films ko kuma Hali Dubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari. Allah isa wannan guri namu Allah ya kara ma ɗaukaka I love you.